sun kare. Ba da kai muke sace kajin ba? Kwarai da gaske. Sun kare. To ai ni ka san yanzu na fara tuba. A ba. Allah na kusa dai na satan nan. Azami mai tsada. Harkar satan nan gaba ɗaya na ba ka sani. Gara mu nemi sana'a ko. Allah ko. Allah. Idan mu je Lagos. Ko irin in kayan gwangwan dai haka dai. Kaga kamata a ce mu dan wannan dai ko? Ka ce Lagos kawai zamu. Lagos amma Lagos fa ka sani fa an aka yi sata a can fa kisa ne fa. Allah wallahi kisa ake yi. Akwai kura. To amma ka gane? Sai dai mu yi a nan area dai. Gaskiya ne ba mun sace zuwa yan unguwar su Mandela muna dan sace-sacen akwai wasu ne duk mun karar da su yanzu ya kamata a ce yanzu mu nemo abin yi gaskiya. Mandela unguwar su akwai yan bijilin. Kawai mu tsaya nan mi satan mu. Ko ga gama. Yan bijilin kuma Allah ya tubo mu manyan barayi ne ba ƙananan barayi bane. Ka gani? Ƙananan barayi ne ake wannan yan bijilin suke kama su. Amma ka san me zai faru? Mu dai sace dabbobin nan in muka sace mu canza shawara. Oke to ba matsala. Abinda za mu yi kenan. Mu kafta. Idan bulan da himma dan marasa imani. Ba ya dake. Wannan baki ba zai ba ka. Kai ma Allah wadan. Ana kana ko na menene da ko ba da ko ne ko transformer ce sai na dan ko da ki da aka dora min da na hawa da na kai da gida da Allah ina so za a mun sawu daya daga nan zuwa Bunkure za a dauko mun dankali buhu 250 buhu 250 buhun dankali 250 amma kai ba na kamar yana mu hankali to ai ko kanta ba ta dau buhu 250 wanda dankali to ai ba sana'a shine balle gurgula malam ka ce kana son aiki tunda kana son aiki ni ina ga ma ko ba haka ba kaga wannan fazancan banza ka zo da shi wannan da kwana ka da shi da iska duk wasu da ubansu da ku da ba ku da aikin yi a zaune muka same ku fa kuma gashi mun kawo muku aikin har gida ya banda sana'a ka zo gane da mota ta gidan mu lokacin banda sana'a mota ta kace ba ta ga bace ba aka yau ba ta bace amma ni ne an gwata ni nake tuka ta haka wuni dai aka kai ka zo da wani tsage jawo kai ana ganin kamar dan iskan gari ne ba ma ka da sana'a kai kenan waye kai kama ka fi kare na mana waye da me zamu ji lalle ka talautin da zamu ji ko sake ni ba da shi za ka riga hakuri ba da shi za ka riga da ni ya kamata ka riga da kai ba ka kabin bahiya mun to ya hakuri ne da shi fa abokina ne ba ya za a ina ana rigima da shi ba magana dai ta wuce ba mallan inda da kai za a rigima nan to ta wuce an hakura ma saboda cin banza ka ji tsoro saboda cin banza aikin banza aikin kafta zo mu wuce raina hankali na raina mu fa zai wasu dan Allah da kaga